yawa ayo asabar 11 ga watan biyu shekara ta 2023 dan takarar gwamnatin jihar Katsina a jami'ar PDP sanata Yakubu Lado dan Marke a yayin da kai ziyarar sa karamar hukumar dan ja domin yakin neman zabe na shekara ta 2023 dan takarar kafin zuwan sa wajen taro ya kai ziyara a gidan hakimin dan ja kuma sauran jama'a assalamu alaikum wa alaikum assalam mai girma kamar yadda kuke gani tafiya ce ta neman zabe mun san iyayen ne albarka mun ji kin kawo maka ziyara matsayin ka na uban kasa domin ka samu wannan tafiya albarka kuma mu bayyana ma cewa mun san matsayin ka na shugaban al'umma domin kana cikin al'umma kasa irin matsalolin da ke damun al'ummar kasar nan musamman abin da ya shafi kan tsaro da matsalolin rayuwa da al'umma suke ciki in Allah ya kai mu ga nasara za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa da kuma domin mu ga cewa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da ke fama da ita Allah amince da ina Allah amince ce Lado,
tau hujja ce director namu na wannan campaign Dr. Mustafa Muhammad Inuwa jagora jagoran da ya jagoranci sai jam'iyyar APC gidan gwamnati da ya jagoranci jam'iyyar PDP ya mera ta gidan gwamnati mai girma chairman namu na wannan campaign council tsohon ɗan majalisar tarayya tsohon senata tsohon nahiyar sakatare senata ibrahim umar tsauri mai girma ɗan takarar senata nahiyar dot memba dr garba shehu matazu da mana yau ɗan jaba ta kowa bace ta pdp ce yau kun nuna mana ku ƴaƴa ne a cikin jam'iyyar pdp a ɗansa yau ga dan da ta shiga ta fatse mutanen kama daga ƙasa suke fitowa to mutanen karamar hukumar dan da wannan ya nuna mana mun samu kwanciyar hankali da nutsuwa cewar PDP da dan da ce mutanen karamar hukumar dan da ranar 25 ga wannan watan ku dauko katin zabanku ku sallami jam'iyyar APC ba dan komai ba kun san jam'iyyar da ta hana ku sallar juma'a kun san jam'iyyar da ta hana ku sallar juma'a kun san jam'iyyar da ta kawo muku rin tsaro ake ɗauke muku ya'ya kun san jam'iyyar da ta hana ku barci kun san jam'iyyar da ta kawo muku yunwa kun san jam'iyyar da ta kawo muku talauci kun san jam'iyyar da ta kawo cikin masifa kuma kun san jam'iyyar da ta kawo canjin da babu kuɗi jam'iyyar APC ta kawo canjin da babu kuɗin to mutanen karamar hukumar ɗan da wannan duk wanda ya zaɓi jam'iyyar PDP jihadi ne ya yi duk wanda ya zaɓi jam'iyyar PDP ya sallami APC to ya yi jihadi yana da lada a gurin Allah ba don kwado mutanen karamar hukumar ɗan da yau jam'iyyar APC banda masifa ba abin da ta kawo muku to mutanen karamar hukumar ɗan da Kita APC Allah ya isa. Kita APC Allah ya isa. APC Allah ka saka mana. PDP. PDP. Nigeria. Nigeria. Allah ya tambaya. Allah ya tambaya. Ba na bani ansa.
yanzu duk mutanen da ke wurin nan har guda ma gabas yamma sama da kasa yan Niger ne kuma kan PDP ne kan PDP na kwarai idan aka kira jam'iyyar shi ta PDP Allah hannun da mai yake ya tsagar sa. Amma dan ya kan ula hannun hagu. To wannan mai ne. PDP. Ah! Dan dure wannan. Dan da Yo akwai wani mutumin dan da wannan na ji hauki bashi wannan amma ba hudin suna ne ko hudin suna ne ina so a saurare mutanen dan da mu da kuka gamu a nan a saurara mu da kuka gamu a nan wurin mun zo wannan wurin abin da ya kawo mu mun zo ne a matsayin manzanni masu isar da sako sakonni ne guda hudu ko biyar daga nan takarar shugaban kasar Najeriya mai girma wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar sai kuma ɗan takarar gwamnan jihar Katsina sanata Yakubu Lantan Mulki sai kuma ɗan takarar sanata Dokta Garba Shehu Sai kuma ɗan takarar majalisar tarayya Kabiru Musa Kadi. Sai kuma ɗan takarar majalisar jiha Alhaji Jan. Saƙon shi ne, saƙonnin su ne na farko. Abin da ya sa za a ce AP ta bai gajere ne da yana kusa da ni. Idan aka ce mutum baƙi ne, ba ta gane baƙi ne sai idan akwai fani kusa da shi. Ba ta gane ƙato sai akwai kuma ma. Umar! Mu mutanen jam'iyyar PDP mun yi mulki shekara 16. Mutanen APC sun yi mulki shekara 8. Dukkanku abin da muke so shi ne ku auna mulkin PDP da mulkin APC. Shugaban ƙasanmu na gobe Atiku Abubakar ya ce mu gaya muku. Da zaran kun zaɓi jam'iyyar PDP aka rantsar da shi. Abunda zai fara tunkara da shi da abokan aikin shi su AP da bai shi ne yaya za a yi a tunkarar shi tsaro ya kasance kowa na kwanci da tsari. Ɗaya kenan. Abu na biyu mai girma Atiku Abubakar ya ce mu gaya muku. Duk mutumin ɗan da ko ƙarami ne ko babba. Ko mace ko namiji baya da wata ƙarya in banda noma. Ba wata ƙarya in banda noma. Ni nan da ake kallo na, na yi shekara 4 ina shugaban rabon takin zamani na manoma a jihar Katsina. In kun tuna sai da muka ƙure ku da taki, domin muna ba ku taki a kan naira 1,780. Yau buhun taki na 40,000. Wata ƙarya ce ga manomin ɗan da. Wata ƙarya za ka yi kana sayan buhun taki 40,000. Wace da kuɗin saye. In ka saya a ɗan kashi ba in ka yi noma. To muna tabbatar muku. Daga nan da aka ce Yakubu Lado kun zaɓe shi ya zama gwamna. To daga wannan shekarar za a mai da takin zamani daidai yadda kowa ta iya sayi. Na biyu kenan. Abu na uku. Ina mata.
ina mata, ina mata. Tabbatar muku cewa in an je asibiti haihuwa kyauta ba abiyan ku alini Allah ya ta aihu lafiya ina matasa ina matasa ina wa'anda suka yi sakandare an yi ai shekara 6 amma mai gidanku yana sayan taki 40,000 bai iya biya kuɗin jaraba saboda ka sai ka iska cewa ga yaro ya yi shekara 6 a makaranta ya lalace ba zai iya yin noma ba sa'annan gobe sa ticket din zuwa yin ba don mi don mahaifin shi bai iya biya mai kuɗin jarabawa da ka bar shi ya yi shekara 1 ba zuwa gona ba zuwa jami'a sai ha gan shi network nashi ya fara girgida sai ha ga kuma saurayin ka biyu to da an koma saurayin ka biyu sai ha ga radiya bai san sa ba Allah ya sauke da ya kuma na biyu ci gwamna aka ce shi shi gore daga wannan shekarai za a fara biya ma yaran mu kuɗin makaranta kan kai kan kai ina mutanen danja kina yara matasa wa'anda suke jami'a da Atiku ya ci zaɓe babu sauran yajin aikin malaman jami'a ba a ƙarin wuta tara ana ta na gida sa'annan mutanen ɗan jihar ku yi zaɓen hukumomi kun yi zaɓe a kun yi gana kun yi zaɓe ba a ba ku abin da kuka zaɓa ba ba a ba ku abin da kuka zaɓa ba saboda ka yanzu ɗan ja a kan hukuma da Allah jama'a kun zaɓi mutane an ƙwace zaɓen an ci ta zaɓe da Allah kowa ya ɗaga hannun sama ya karanta Allah ya isa ƙafa ku goma sha ɗaiɗai Allah ya saka muku Allah ya saka muku da zarar ya kuma lado ya ci zaɓe za a tabbatar da cewa an saka mu ƙananan hukumomi mara za a ba su kuɗin su su kai muku aiki a ɗan ja ba sai ka je birni ba a sa'annan ina so in sanar da ku cewa da ya kuma lado ya ci gwamna sai tabbatar da cewa ya samo hanyoyin da kowane mutum musamman matasa za su samu ayyukan yi a daina zaman kashe wando da wancan layi na shan wuyi wuyi da sauran magani Allah ya tsawo jama'a mutanen ɗan ja ina tabbatar muku kuma yadda mai zama dama ce to ni ba zan ce wannan dan ba ni ne amma na tabbatar cewa ɗan ja kun ce MPDP ne kuma ta tabbatar MPDP ne in dukkan ku nan kowannen ku zai je ya samu aboki ku guda biyu ko uku a tsayin zaɓe kowa ya kakkaɓa katin shi a je gida ɗaya da ka zauna hannunka senado kadala senado kuntu ado senado kuntu ado
baba abunda kan ce muku kamar kan muku makanya ina godiya fara da shi ina fata yadda kuka zo yau a wannan guri ranar ko ko kana sabiya kuna ko ku to bangu da barbata kuna ko da jama'a ko kana son ku ana so ku kun ba shi amma ne ku ku kuna yunwa akwai yunwa akwai galo to ba ba azuna nan idan na ce FPT ko in my case, LPT took it better. In my case, PDP took it better. LPC! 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 PDP! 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 I'm not going to be able to do it. Hold on. Kalmar hukuma Allah ya koma sama dan ta tara Allah ya yana yin kamar ta ba kuma Allah kuri kuma wannan lokaci da ya yi cikin Allah sallahi muna ba Allah godiya da ya raya mu ya ba mu ikon wannan taro a yau a wannan wuri kuma jama'a zo da yawa domin wannan taro an ce mana tun karfe 8 da yawan ku kuke nan wurin to Allah ubangiji ya sa yanda ku zo lafiya a gama taron nan lafiya ku koma gidajen ku lafiya kuma bamu da kalmomin da za mu yi amfani da su mu muku godiya wannan goyon baya da kuka bada wanda kuka bada domin yardar ku da amincewar ku da jajircewar ku sai dai mu ce Allah ubangiji ya muku sakayya ta alheri kuma wannan ya nuna a zahiri cewa jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar al'ummar ɗan ja suke yi domin fafutukan neman mu kansu yanci ɗan ja kun daɗe cikin al'amari na siyasa na danniya na murɗiya na mulkin mallaka to lokaci ya yi musamman kujerar ba ko ɗanja su tabbatar da cewa kun yi dukkan abin da kun a cikin ku kun tabbatar da cewa kun zaɓi wanda shi ne zai tabbatar da abin da kuke buƙata na rayuwa tabbatar da kuma ya kuka yi muku ce yanda al'amarin nan yake a ƙasar nan komun ki komun so ya zama wajibi mu tashi tsaye mu tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ta kori APC daga gwamnati a wani wuri an je ana cewa wai ɗan takarar shugaban ƙasa na APC da ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP wai ba ma dalilin da za a haɗa su na APC ya fi na PDP to amma shi bai magana a saurara sai bai faɗi hujjoji ba abu ɗaya kawai ya faɗi cewa wai ai abinda ya yi a Lagos yana gwamna na ce to in ko abinda ya yi a Lagos yana gwamna ne mutanen arewa ba abinda ka sani in banda kashe su da yasa aka yi aka kashe Hausawa aka kashe musulmai aka kwace masu dukiyoyinsu aka kore su daga inda suke kasuwanci wannan shine abin da muka sani ya yi a Lagos idan ko wannan shine za a yi amfani da shi domin a yi wa mutane a tilasta wa mutane a kan shi to na tabbatar al'umma sun san wannan ba za ta sayu ba mutanen ɗan ja manoma ne ƴan kasuwa ne suna zuwa Lagos na tabbatar sun san abin da ya faru a lokacin da Tinubu yana gwamnan Lagos mun san abin da ya mu arewa mun san takaitawar da ya mutanen arewa mazauna Lagos da masu kasuwanci kuma idan wani mutum yana so ya amfani da wata bukata ta shi ta shira da kanshi
saboda wani abu da ke gari shi kada ya amfana to wannan bai sa a ce miliyan 8 na jihar Katsina a ce wai dole su yadda da wannan sai ake rishi ko kuma saboda mutum miliyan 200 na Najeriya a ce a tusa wato wannan mutum dan saboda wata bukata ta wani mutum shi kadai saboda ka wannan magana ce wacce take bata da tushe bata da dalili bata da abu ne sannan auto sai mutum yace wai mu kanmu da muke yawo da dan takarar mu na gwamna wai mun san cewa dan takarar APC ya fina mu amma shi ma din bai faɗi dalili ba to mun so ya zana mu ji menene dan takarar APC yake da shi wanda ya kamata na mulki wanda na PDP bai da shi ni da na san abu daya ne wanda dan takarar APC yake yi wanda na PDP baya yi kuma da yadda Allah ba zai yi ba dan saboda bisa ga shari'a ta musulunci bisa ga tsari na rayuwa mai wannan ma dama bai kamata ya shugabanci ba mai wannan bai kamata ya shugabanci ba saboda haka wannan in dai wannan ne to dama mun yi da cewa an fi mu ana in dai afawa ce to mun yi da an fi mu ana amma in ban da haka ina so a gaya mani menene wanda wani zai ce kyaman dai ne dan takarar mu ya yi kyaman dan takarar mu ya je majalisar tarayya dan takarar mu ya je inda ake ce mu majalisar dattawa kuma yana gwamnati yana adawa yana jam'iyya adawa ci gaban da ya kawo a karkararsu a ƙasarsu waɗanda ke gwamnatin ma ba su kawo a yankunansu ba mutanen da ya taimaka ta hanyar samun arziki bunƙasa kasuwanci banga wanda ya yi shi ba a ci waɗanda ke ɓangaren gwamnati in ana magana shekaru ne na sha ce ma mutane sarauniyar ingila tana 'yan shekara 26 ta riƙe duniya tunda a lokacin da aka bata sarauniya kusan duniya ce gaba ɗaya take da ƙashin ingila 'yan shekara 26 ko to ba dai mutumin da ya kai 60 ko da shi 60 annabci ma da shekara na aka yi ba da shekara 40 to sai mai a gaya mana ina so a ce mana ga dalilin da ya sa ake cewa ɗan takarar can ya fi namu abu ɗaya ne na ce wanda ake yi wanda ba mai kuma da yadda Allah ba kuma mu son kuma mu son ke yi to in wannan ne mun yarda za ku zaɓi mutum a kan wannan za ku zaɓi mutum a kan afawa za ku zaɓi mutum a kan tsotsawa za ku zaɓi mutum a kan kwakwaɗawa to wannan mun san su ne ɗan takarar can ya ke yi wanda namu ba ya yi saboda haka jama'a ɗan ja muna godiya kwarai da gaske kuma kamar yadda kuka sani a ko'ina muka je mutane a ko'ina a cikin ƙasar nan ba ma jihar Katsina kaɗai ba za ku ji labarin kuma kuna ji mutane na barin jam'iyyar APC suna barin sarar jam'iyyu suna da jam'iyyar PDP yanzu zaɓe ya rage 'yan kwanaki muna kira ga sauran waɗanda ma ba su taho ba su taho kada jirgin ya tashi ba da su ba kada jirgin ceto jirgin alheri jirgin kawo canji na alheri jirgin kawo ƙarshen rashin tsaro jirgin kawo ƙarshen yunwa jirgin kawo ƙarshen talauci jirgin kawo ƙarshen rashin kuɗi kada ya tashi ba da ku ba saboda waɗanda suke leƙe ofa buɗe take ku tafi a ta mutane nan da rufu a nan akwai cikin mutanen da suka dawo akwai shugabanni da za mu faɗi don ba mu iya faɗan su dukansu akwai wani rabu Abdulaziz Mustapha Danja wanda shi daga jam'iyyar LPP ce wacce ake cewa mai kayan marmari da shi da mutum 2013 akwai Alhaji Abubakar Atiku ɗan tandama ya da da mutum 506 akwai Alhaji Ali
alhaji alhaji doroa ya da da mutum dali adadin mutane 2,619 sannan akwai kungiyoyi waɗanda lokacin da muna can muke tare da su ko da muka taho suka biyo mu a cikin kungiyoyin nan akwai wata Abubakar Muhammad wanda ake cewa Abu Boko Dabai Abu Boko Dabai ya yi jagoranci akwai Yunus Idris Musawa Balarabe akwai Usman Abdul Karim Koko Kikami akwai Sama'ila Mai Shayi akwai Alhaji Haruna Tandama akwai Buhari Muhammad Danja su waɗannan shugabanni ne na kungiyoyi daban-daban waɗanda muka taho da su muna fata Allah Ubangiji albarkacin su go wasu da dukkan waɗanda su shigo kuma mu zama sanadiyar kawo ƙarshen mulkin APC a jihar Katsina Allah kamar yadda kullum muke roƙo da Najeriya baki ɗaya Allah kamar yadda kullum muke roƙo shugabannin da muke fata ka ba mulki idan ka ba su to Allah kai musu jagora Allah ya dafa musu su zama sanadiyar kawo canjin da jama'a suke nema na alheri Allah ya sa mu dace PDP
shekara ta farko mun fa kawari na ƙarya na yaudara saboda haka mu da izinin Allah za mu tabbatar muku cewar za mu kawo abokanmu wanda koma da kudin gwamnati ba da kudaden ajihunan su mu ma za mu saka namu za mu tabbatar da an yi wannan masana'anta in Allah ya yarda za ku ci amfanin matsayinmu na 'yan kasuwa ko ba kudin gwamnati ba za mu sa kudadenmu da kudaden abokanmu a zuwa gina muku wannan ma'aikata in Allah ya yarda a wannan yanki kuma wannan dam da aka dade ana fama da shi da izinin Allah in Allah ya kai mu ga nasara za mu tabbatar da cewa mun samu kwararrun 'yan kwangila ba wannan ba wanda gwamnati mai ci yanzu matar shi ma ya ba kwangilar dam nan shi ya sa kuka ga aikin ya ci gaba ya ƙi baya matar shi take kwangilar shi ya sa kuka ga aikin ya ci gaba ya ƙi baya saboda haka ina ba ku tabbaci idan Allah ya kai mu ga nasara za mu tabbatar da cewa mun kawo kwararrun 'yan kwangila wanda cikin ƙanƙanin lokaci za a gama wannan aikin don al'umma su amfana yadda kuka san hanyar tahutu da ake yi wanda an ba da ita ƙasa da naira miliyan 100 ita ma mai sunan shi ɗan garin da ya ba ku talaki ba tana nan yanzu ta fi cikin miliyan 100 kuma babu inda aikin ya je na san wannan aikin dole sai mun zo sannan mu samu kwararrun 'yan kwangila mu ba da shi domin a inda shi al'umma su amfana PDP don haka abin da muke fata matsayinku wanda kuka san ciwon kanku matsayinku wanda kuka san mai kuke kun ne san halin da muke ciki a wannan yanki wannan yanki shi ne yanki koma baya a jihar na samu kuma mun samu dama shekara ta ba a amfani da zama ba babu wani abu da za a nuna a wannan yankin namu a ce ga wani ɗan yankin ya rike madafan iko yankin ya ci gaba bare ma a ce sauran yankuna su ma su amfana garin su ma ba su amfana ba bare mu nan ma ɗan za mu sa rai ko ne su kankara da su ba ko ne da sauran su saboda haka wannan shekaru takwas ta kasance ba ta mai mutanen burkuma amfani ba ba ta mai mutanen da ana amfani ba ba ta mai mutanen da ruwa amfani ba saboda haka da izinin Allah in Allah ya kai mu ga nasara za mu tabbatar da cewa makaranta da ba mu rasa wannan yanki da izinin Allah muna fata Allah zai sa mu za mu kawo ƙarshen matsalar makaranta da ake wa mara ita a wannan yanki muna fata asibiti manya-manya da bamu da su a wannan yankin Allah ya sa mu za mu kawo ƙarshen matsalar asibiti amma za mu ga ba a yi kirki ko magaba daya wannan matsalar tsaro da muke fama da ita ina ba ku tabbaci in Allah ya kai mu ga nasara yana daga cikin abin da cikin ƙanƙanin lokaci ga a kasance al'ummar jihar Katsina tana shiga suna fita suna kwanciya suna tashi ba tare da gudun da wani abu zai same su da izinin Allah kuma ina amfani da wannan dama a madadina da 'yan takara da dukkan 'yan tawagarmu mu miƙa saƙon ta'aziyyarmu da kuma jajantawa ga waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon wannan ta'addanci da kuma waɗanda aka anshe ma dukiya sakamakon wannan ta'addanci muna addu'a Allah ya sa sun yi shahada Allah sa suna aljanna firdausi waɗanda suka rasa dukiya Allah ya sa ya buɗe hanyar da za ta dawo dubu bisa dubu da izinin Allah PDP sannan kamar yadda kuka san alkhairan da PDP ke kama kawowa idan Allah ya kai mu ga nasara irin kuɗin makaranta yana da kwanciya irin ba da takin zamani a kan farashi mai rahusa irin magunguna a asibiti irin abubuwa daban-daban da tallafin da kuma da aka samu ba wa in Allah ya kai mu ga nasara da irin ne Allah za mu dasa za mu nunne jama'a mun da aka samu ya da muna godiya kwarai takin zamani sai an dawo da darajar takin zamani sai an dawo da tsaro sai an dawo da darajar noma ku jera ne kun san jera ke yau ga kwandira tuma kuna so za ku zama kuna jeri an dauki amana
wayonu wayo kaina wayo kasar gaduna wayonu wayo kaina wayo kasar gaduna wayonu wayo kaina Nigeria tu shena wayonu wayo kaina wayo kasar gaduna wayonu wayo kaina Nigeria tu shena wayonu wayo kaina sai mun bata wuta ani ba sai mun bata wuta sai mun bata wuta rabuce sai mun bata wuta sai mun bata wuta sai mun bata wuta sai mun bata wuta maza maza sai mun bata wuta maza maza sai mun bata wuta ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan sai an sake zama APC sai mun bata wuta mun kuma ba kai ta ruwa kuji wannan za a musar maganar a teku shine zai gyara kasa malam sanya san tafiyar yan uwana san dau aniyar sabon launin tafiyar mun dauko ba ma gajiyar kai ne jigon tafiyar Allah ke kai kusa nesa bada Allah kawo nesa kusa ka sanya kasar mu cikin nutsuwa malanga a musar mu kusa ita tafiyar sai an fidda uwa kasar nan sai an sake zama APC sai mun ba ta wuta mun kuma ba kai ta ruwa kuji wannan za a musar maka Suna na Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taba hana ni na dauko wata da duba abin da nake so. Musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Kiru Katsina. Muna karuwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyin mu. Ni Alawiya, ina shiga page su musamman Instagram, WhatsApp da sauran su. Musamman YouTube channel din su akwai nishadantarwa, fatakarwa, hade da ilmantarwa. Zamani Media tashar al'umma sai ku ziyarci shafin mu www.zamanimediacrew.com.ng